Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuma yadda kuka sani dai suna Nuhu Shawakajiji. Ba tare da ɓata lokaci ba darasin mu a yau zan nuna muku yadda za ku blocking na account ɗinku na Keystone ta cikin wani abokinku ba tare da kuna banki ba. So da za ka ga mutanen mu ana ƙoƙarin musu tara account ɗinsu na banki amma kuma ba su san da su sure wannan account ɗinsu na banki ba. Insha Allah a cikin wannan darasin namu zan koya muku da za ku bi wannan account ɗinku na banki wato cikin wani abokinku kuma a wayar ku ba tare da kuna banki ba. Amma Allah kafin mu shiga wannan bidiyo namu idan ya kasance wannan farko zuwa kan shi tamu muna roƙon ka da kai hakuri ka danna mu subscribe kana ka na basirawa domin sa da kai sabon shi da idan kuma wannan bidiyo namu bai kamar muna buƙatar ka nemi like na wannan like da kuke tana muna shi ka mu zuwa dan cewa mun kawo muku sabon shi a kan lokaci. Farko idan buƙatar haka ta same ka ana buƙatar ka tare abubuwa kamar haka. Na farko ana buƙatar ka tare account number ɗinka ko kuma number da layin da kake ganin adadin da account ɗinka wato na Keystone. Na biyu kuma ana buƙatar ka tare shekarun haihuwar da ka yi amfani da su wurin buɗe account ɗinka na banki wato date of birth. A daidai wani lokaci idan ka tare waɗannan ana son sai ka shiga cikin wayar abokinka sai ka danna *711*911#. Ya danganci kowane layi ne kaka damu za ka amfani da shi, layin ko Etisalat ko MTN ko Glo matuƙar da yana service wato za ka amfani da shi wurin wannan hidima. Idan ka sa wannan code ɗin sai ka kira da wani layin na da ke cikin abokinka a wani lokaci, misali sai ka kira misali *1. Kana kira za ka ga ta buɗe ma kamar haka a san tasa 911 place restriction enter mobile number or account number to block. A wani lokaci sai ka sa lambar account ɗinka kuma lambar wayarka. To a wani lokaci ba na sa lambar ta rage ganin da ita da account ɗin na Keystone misali 090-17-26-86-85. A wani lokaci sai ka danna sending. A danna sending za ka ga ta nuna maka enter your year of birth wato ka sa shekarun haihuwarka misali shekara misali 2020 wadda shekaran ka heka 1990 an ka ni misali. A yau lokaci kuma sai ka danna send. Ka danna su za ka ga saboda ban sa idea ba ta ci mini incorrect date of birth, amma kai idan ka zo za ka sa wannan shekara haihuwarka da ka yi wato amfani da shi da account ɗinka na wannan Keystone. A shi yasa ba saboda ni bai amfani da date of birth ta ba wato wurin yin wannan aikin, amma kai za ka sa wannan date of birth ɗinka wato shekarun haihuwa idan an haife ka 1991 ko 1992 ko 1993 ko 1898 to ya danganta da irin wato shekarun haihuwa da ka sa da account ɗinka a lokacin da ka zo buɗe account ɗinka wato na banki. Insha Allah kana sa wa'annan shekarun za ka ga cewa account ɗinka ya rufe kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. Bayan account ɗinka rufe a za ka ɗauki matakin buɗe wani account ɗin. Ba za ka iya buɗe account ɗin da kanka ba, dole sai ka je banki a lokacin aikin banki sai ka ɗauki katin ka ta zaɓe ko kuma ta zama ɗan ƙasa ka je bankin ka kai musu bayanin cewa wato ka rufe account ɗinka ne saboda wata matsala da ta shafe ka yanzu kuma kana son ka buɗe. Insha Allah idan ka ba su wannan katin zaɓe za su buɗe maka account ɗinka sannan ka ci gaba da amfani da shi lafiya lau. To anan dai muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Idan dai ya kasance wani farkon zan kawo wancan tamu Allah kai haƙuri kada mu subscribe don da bai gana bankin shi ba to muna ƙara baka haƙuri akan ka ci gaba da biyu a cikin wancan tamu. Insha Allah a hankali za mu kawo maka wato na bankin ka. Na gode da kula ku Nuhu Shawakajiji ke muku fatan alheri.